Kai. Kuda. Naka. Kai, kai no. Dora. Sakure. Dano. Menene dalilin da yasa ka sace akwai mota? An taba sata ba. Kaga aman rama. Ina zuwa. Ka daina duk saurin hannu saboda wani lokacin za ku iya haɗuwa da Amma kai girman budu. Duk wannan girman naka ne ko ka je sun da ka dauki da ko sai ka je ka kama sata a wajen mutane. Kuma an yi magana za ka kawo magana ne. Ni za ka rena hankali ka ce wai baka sata ba. Sai ka sai na amarama. Tare da kare ne. To shigo. To. Ka tsare mana shi. To. Za mu je mu sallah mu dawo shi so daga baya sai ka je ka sallah. Ka tsare mana shi ka kula mu je mu je da shi. dukan kana yi ai mu dawo tukunna yanzu ka tantance tukunna sai mun baka na taki fiye da baka ai zo sai mu Wada mana. Mu je. amma rama da kai muka kamo ka san da yake kamo ne kan Maka ciki. wa me ne ma kake rike me wa kai ni kake rika Maka ciki. maka ciki ka ce kama ba ma maka amma rama to Zan lura da kai. lura da ke amana ka ga muna da amana Ba da imani. Ba da imani. ka lura ka san mu yan bujilin muna da amana kada ci amana Ba zan ci amana ba. Shiga ciki. Ai, ko ga tabarman. Gashi. Yawwa. Dona. Wallahi yau kotu zamu kai ka. Billahi da kotu zamu kai ka. Kai yaro. Wallahi kai yaro. Me? Kai da ke saba kai da ka. Wallahi. ya gayyam zare ni da sharrin duk wani mu shawara da yan uwa sai dai a tunace Allah ya yarda rakumi ya mai daga ya ta zamo abinci kai da Ka fashi da cikin ka take shi. Wannan kurkin babba kana kare kurkin. Ai dole aurukan sa. Ai fadan kare shi. Gaskiya ne. dan hukunci zan mai na gaske Ya na ga guri a kulle. Na ce ya na ga guri a kulle. Ku duba mana. Ha? oga Bebaru. What happened? I say what happened? Yeah. What happened? I say what happened? Kai mun ji labarin da ya bari aka tsara. Kai ma ya ce kulle ka? Ha? Wani abu ya bashi yabu. Wani abu ya bashi yabu. Ka tambaye shi. Wani abu ga ya wannan bashi mace yabu. mace ka bashi ko An ce na bin da Wani abu ya bashi yabu. ba ta ya ba ta mura. amma kuma Kai. Da kai na zo. Wai. Na kuwa. Ka tambaye shi. Ya za a yi ga mutum barki. Wani abu ya baka. Me ya baka? Me baka? Me baka? Me baka? Ka gaya mana me baka? Na ba mawa aikin. Me baka? Wallahi na ba aikin. to kwarai Wallahi na ba bakin aikin. sai Wallahi na ba aikin. wannan da ba shi wannan wallahi sai tun da kace ka ba aiki ka cika komai Ga mutum barki. A cire a kashi ga duru. A kashi ga duru. A kashi ga duru. A cire wai a cire a kashi ga duru. bakin sai ina ce A cire a kashi ga duru. A kashi ga duru.